ka iya gida ba da zuba to na ce Halima Dagwal shi ake nadawa a matsayin sardaunan matasa kamar yadda aka sani shahararren dan siyasa ne gwanin barkwanci gwanin kwantar da hawan jini a ƙasa gaba ɗaya na faɗa na shaida cewa ba a taɓa samun ire-iren su ne suka kawo da hawan jini a jihar Kano gaba ɗaya Kanawa shaida ne ba don komai ba shi ne a Hausa gari ya tabbatar min da haka to Halima Dagwal na sanar da Madagwal kuma na faɗa wa amarya da uwar gida cewa insha Allah ya dace ja duk da dai amina alƙawarin gora princess daga wani bangare amma me ya dace ja daga wani Madagwal da Allah ai sauri mukan yi wannan nadi bada akwai ɗaya daga cikin hakiman mai martaba sarkin Bauchi ya shigo wannan taro a makare muna neman karanci da jinjina daga gudun jama'ar Bauchi. Shi ne ya zauna a yi hakuri masu daɗi a da na faɗa na ƙara faɗa idan ya gama nani yawa ba na tabbaci shi ɗaya a wajen akwai kenan sakarar matasan arewa gaisuwar cuta ije na ɗaya kaɗan da Allah zai minka gaisuwa jona a kowa ya gaya ba shi waje ina makaɗa ga sardaunar matasa ina kiranin sardaunar matasa a buga yawa mun gode sardaunar matasa miya na dace ta insha Allah ba sai an je ba a tsaya a nan kawai a tsaya a nan mun gode sarkin busa kuna da fili na musamman a tawagarmu wanda za a nada gaba ita ce Amina Muhammad Yusuf Amina Muhammad Yusuf Amina ga ta can ta taso ɗan gido ya Amina kenan ake gani wanda za amma a yau da naga ni wakiliyar arewa fes wakiliyar arewa na gode ina godiya ga wannan kungiya daga ta kan amani ina mika dukkan gaisuwa da fatan alheri zuwa ga mai martaba sarkin Maiduguri da duk makaraban garin nan da suka zo mutane da suka zo baki ina mika sahihiyar gaisuwa ta kuma ina fatan alheri kowa da ya zo lafiya ubangiji Allah bai da kowa gida lafiya Allah ya saka da alheri